Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa cikin sabon shirin mu na Mr. Prof TV. A yau shirin mu zai tabo a wasu jama'a da aka install a wayar ka wanda baka san su ba. Amma kafin mu je zuwa ga darasin muna roƙon idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha ta mai albarka to ka taimaka ka danna mana subscribe sa'annan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Mafi yawan mutane za su ji mamaki saboda an ci game baka yin sauran ɗinsu ba amma kuma akwai su a wayarka. Kuma gaskiya abin yana ɗan ba da mamaki sosai. Amma kuma wannan game ɗin ba riga ta ake amfani da su ba. Na farko dai game ɗin na farko za ka shiga Google Chrome ga shi na a ƙasa. Bayan ka shiga Google Chrome ba riga ta ba da mamunci bayan ka shiga Google Chrome ka fito home ɗin Google Chrome to za ga an rubuta no internet da kuma download when online. Za ga wani sama no internet akwai wani abu kamar kuti kamar kaza to sai ka taba abun. Bayan ka taba shi za ga ya kuma yayi tsalle abun ya fara tafiya. To shine game na farko wanda zan fara a cikin wayar. Kun ga shi nan da na fara bugawa na faɗi. To gashi nan dai game din yadda ku gan shi haka haka yake. Game ɗin mu biyu a cikin wayar Android wanda baka san inda aka install din shi ba shine za ka shiga Play Store. Bayan ka shigo Play Store ba da data ba shi ma za ka ga an rubuta ma try again da kuma notify me. To sai ka dawo ƙasa. Bayan ka dawo ƙasa za ka ga an rubuta ma play while you wait hot air balloon. Sai ka danna play. Bayan ka danna play sai ka taba start idan ya noma game din. Sai ka ta buga game din gashi nan kun gani. Gashi nan na ci magnet yadda za ka kan jawo mun coins din. Kun gani na faɗi idan aka ce reply kuma gashi nan dai. Game din haka yake a cikin wannan sune gimagimai biyu wanda aka install a wayar Android wanda ba mu sani ba. Mun gode amma kafin mu je da Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku mana like ku share domin